yau kwana 5 da dawowarka daga turai zan fi bi har inda ka je kai karatun nan fa in je in yi bincike. Ba tarbiya ke bashi ba. Wani tarbiya kuke son bashi? Kin samu su ido? Ya'yan yanzu ana masa haka ne? Ba yaran nan ne matsala ta ba, ke ce matsala ta. Wow! I did it! Za ka yi kuka da idan. Just imagine if the boss love and caring can spend on defensive budget. How could you calculate the meaningless and how could you calculate the worthless? Karshen Alewa. Kullum gaba nake kallo, kuma kullum gaba zan yi. Yanzu ma tahi zan in gaba kina kallo. Me? Kai, na za ka da ita. Do you have problem with that? Nan gidansu ne. Ka daure mai gindi kenan? Har yanzu ba wanda zai faɗa maka gaskiyar labari. Hajiya kina cikin dukiya kina tada hankalinki me zai dame ki? I love you so much. I love you Kema. Yara gaba ɗaya kowanne ya lalace. Zumunci ne ba kamusu ce. Inna lillahi. He's a rich but a murderer. He's a rich but a careless. He's a rich but has a selfish interest. Karshen Alewa. Yaya yar autar. Lisa. Kowa ciki ba inda zaki. Yanzu ta je gidan mijin kenan, shi kenan ta dinga bani. Dai kaya ne akwai shi. Duk inda ɗaya yake ya nuna daga inda ya fito. Yanzu Alhaji ka ɗauki wuka ka dafa kanka kana kirari? A to wannan fa ita ke ce shedi kuma zaki min yanzu. Ban taɓa ganin uba irin wannan. Ko a tatsuniyar da. Ban taɓa ganin uwa mai kin ƴaƴanta irin ki ba. Ku fita! Ba ta daga ƴaƴan nan. His 2 kids were terrorists. His 2 kids were non-listening. His 2 kids were not reaching. Karshen Alewa. Daddy, ina son ka fiye da mama. Amma ba ni na haife shi ba. Babu wanda yake so irin ki ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka san wa'annan? Amma baka gane shi ba. Wallahi ban gane shi. Na tambaye ka shawara ka faɗa min abin da zai daɗi. Kurum harkar nan bata kuɗi ba ce. To wannan ba wani abu ne hasada ce. Kai arziki riga kaya. To ai talaucin ma kuma wahala ce. Executive producer, MD, producer Shaibu Idris Lilisko. Yanzu wannan matsalar da ta faru kaɗan ne daga cikin abin da zai iya faruwa nan gaba. Woman Kofral. Sa. Arresta. Story and screenplay directed by San Ahmad Kan Karofi. Zahar the director.